za a ce kai abokina sholi da kaga gari duniya ce sholi shufa Allah yana gayawa amma na gaya ba zaman ɗan gata cewa ita sholi ba wallahi duniya ce wai ba haushe ba gaba da shawara wai shawara ya gaba ne wai ɗan giya gaba ɗan sholi shawara ai dole na isha sholi a laji kai da kuɗi na a ce ba na isha sholi ba wannan magana fa alhaji ba wannan magana da kuɗi na a ce ba na huta ba ai ba wannan magana